malam yanzu nan ita malafar ubansa ko dan wane ne a gaya min wanda ita ba malam ko dan wane ne ita ba malam billahi lidi ya tabo ni in aka dunguri malam billahi lidi ya tabo ni na ga makamin abokin gabata ka taimaka min daga nan zuwa ranar talata mai da rabin garin nan guragu a harkar bala'i da masifa da rigima da tashin hankali Allah gafarta malam ina so na mai da mata zawarawa a ƙauyen nan sai lokacin tasowa daga kasuwa wani ya sawo kilishin iriga shi zuwa gida ga dan asibiti wani ya siyo kaza a ci kazar ba shi Allah gafarta malam ka ga min waye ita baka yanzu nan a ga ruwan bala'i a ga ruwan masifa Allah shi gafarta malam mai da matan garin nan fiye da rabi mai da su zawarawa Allah gafarta malam an taɓa ka malam ka gaya min wanda ya taɓa ka dan girman Allah malam ka gaya min wanda kai min addu'a nan da rana ita kafin misalin karfe 5 na rana ita in Allah da sha maka Allahu na mai da rabin garin nan guragu suna ta jan ciki kaman alkaki Allah gafarta malam ana jan ciki kaman guza kaman kadangare Allah gafarta malam taimaka min malam taimaka min a'a kai malam baka gaya min baka tuce ni zauna naji don Allah zauna an gama yanzu zan kai rada la gafata malam yanzu nan zan kai rada yanzu dai wa bandeji yanzu dai wa hanci bandeji ala gafata malam abinda yasa na ci ka to irin bala'i da musiba kaji bangare na kenan irin wanda kuke hurawa a cikin area nan tamu kai da malam haka ne abin yayyawa haka ne ala gafata ya kamata a waiwayo haka ne a gane abin da ake yabba abin da aka shuka a baya ba alheri bane gaskiya ne malam kuma baya ba za ta zo ta girbi alheri haka ne babu yadda za a yi mutum ya shuka kaura lokacin girbi ya zo ije gero ba zai yi wannan gaskiya ne duk irin ba daidan da kuka shirya ba wallahi duk irin ba daidan da kuka yi wallahi ƴaƴan abin da za su yi kenan jikoki abin da za su yi kenan daga baya ta lalace wannan gaskiya ne Allah gafata malam amma Allah gafata malam akwai kudiri a cikin zuciyar nan ta ba ina da buri a cikin zuciyata Allah ki taimake ni na samu dama na danna wa garin nan wuta a ce koi fita daban-daban Allah gafata to wannan mummunan idan ne wannan na ba tarihi a garin nan to wannan mummunan kudiri naka shin ira ba za ka saurara ka da cikin hayyacinka ka saurara abin da nake gaya maka ba ba za ka saurara ka da cikin hayyacinka ka ji abin da Allah ya faɗa ka ji abin da manzon Allah ya faɗa ba Allahu akbar wannan gaskiya ne amma alaga har yanzu hankalinka ina daji ala gafata malam na dade ban ga mai kafa ɗaya ba ala gafata malam adda nake so ta yi aiki ala gafata malam na dade ban ga mai kunne ɗaya ba ala gafata malam to da Allah bari so nake barin da ni aiki ala gafata malam da Allah bari tambaye ka amsa mu dan girman Allah kana da labarin asarar da kai na numfashinka wanda yake fita kullum sai ya fita 70,000 kana lissafa a'a ba zan iya lissafa ka san awannin da zaka yi nan gaba a duniya ka san wanda kai a baya ka baro wallahi ban sani ba la ka fi karfin Allah ne ba za ka mutu ba ban fi ba za ka mutu zan mutu to ka san abin da Allah ya tanada ga mutumin da ita fi ina kashe mutane ya shiga cikin kabari ka san abin da Allah ya tanada ka sani wannan gaskiya ne dama ina da burin idan na aika ranar talata to Allah kai mu ranar laraba da la'asar sai ne istighfari sai ka istighfari wallahi to ai na ta'annati na illata wanda zan illata ranar talata to Allah kai mu ranar laraba sai tuba malam yoro saurara ni to auzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim na kare ba shaidanin da yake kanka kaka da ni ka saurari abin da ke gaba na kare Allah gafarta mana wannan fitina a batta to alfitinatu na'imatu la'ana Allahu man aikasa an batta fitina bacci take Allah ya tsine duk mutumin da ya tafi a'a an batta an batta Allah gafarta mana ka bar wannan harkar dama wannan kasan da yake sungumin saran shuka ne idan Allah ya kai mu damuna da naje makiran aka huda min to ba ni sai da saran shuka na ba ni shi an gama ba ni shi Allah ya saka da alheri Allah ya kara hasken makaranta kai mun alƙawari in Allah da na tsakanina da Allah wallahi kai da ado yanzu in kun haɗu masabiya tsakanin yanzu nan da mun haɗu da shi wallahi za mu gaisa Allah fa to alhamdulillah in Allah da mun haɗu da shi za mu gaisa kuma da mun gaisa da shi zan ɗebe shi gidan Adam zai zango
wake da shinkafa idan ganye ya hau kai ko zo mu arta baki da shi akan ganye. Gaskiya ne. Allah gafata malam. Gaskiya ne. To nagode malam. Shikenan nagode fa. Allah ya kara haska makaranta. Ai ba sai ka taka min ba. Na kare ba dai. Allah ya saka dali. Allah ya yarda. Dama shi wannan sungumi ganewa ne abin faran shuka ne. Allah ka haɗa ni da baki da shinkafa.